idaniya. Komai na faɗi akan so babu so na zuciya. So ne yasa a yau nake kuka da idanu kuna gani. Komai kuka ji na furta so ne ya jamini, domin shi so baya duba ga babba ko kankani. Ni ne abin da na sani, shi so baya lamani. Shi ne yasa a yau ya shige cikina har ma ya cutar da ni. Dama al'umma sun ce haka duniyar nan take, wanda kake so ya saka a inuwa kaɗan fake. Sai ka ga shi baya so ka raɓi inda yake, burin sama akan kai ka kasa har ma ya malahani. Komai ka gani a duniya bai da tabbaci, wacce na so a yau ta bar ni ina kunci. Yarda da bata a ƙarshe amana ta ci. Yau gashi nan sanadiyar so na faɗa tsanani. Soyayya ce, soyayya ce, soyayya ta sani ina kuka da ido kuna gani. Soyayya